Wallahi ni ba ɓarawo nake ba, tambaya abokina a ja wurin buki mun ka tayi. Na ga wata yarinya ta yato da kunu ga bokiti na ce ko ya doka na ɗauki gura ashe na sai suwana. Wallahi babu ruwana in haɗa ma ka tayi ka biɗi wani. Wan banza ɗan shaye-shaye shi dai ka ayawa mahaukaci. Oh, abokina ba dan shi na an ban mugun kashi ba. Ta ta kai. Lillahi kowa bai shaida ta wai da su an ka sha kunun ga kowa sai da ya sha cikin su wallahi wayan ga mutane yan bakin ciki na ni dai ta bani wuri wallahi ba da ni an ta tunun nan ba kalya ta kai men ta yau baba bane ya gani kan wada ma kina san kai ustaz haki wallahi ba da ni ba ƙarya ta kai men ina kattan ne ta hambola ba to ni ban taɓa ganin ta ba za ka za ku yi min rayuwa wallahi Allah ubangiji ji ne muku da kuwa an ga sha kunun ga yan wuta kawai